Salamu alaikum. Na san ba ku da labarin inshorar soyayya. Wannan wani fim ne wanda ake kira da inshorar soyayya. Wannan fim ne mai kyau. Fim ne akwai barkwanci, akwai abubuwa a ciki na nishaɗantarwa. Akwai abubuwa kala-kala daban-daban wanda in kun kalla za ku ba da labari. Akwai action sosai, akwai ban dariya, akwai soyayya, akwai siddabaru, akwai abubuwa dai kala daban-daban. Wannan fim ya kyau. Sultan ne ya fassara shi. Wannan fim kada ku bari a baku labari. Ku je wurin downloading za ku samu wannan fim mai suna inshorar soyayya. Inshorar soyayya wani fim ne wanda Sultan ne ya fassara shi. Kuma wannan fim ya yi mugun kyau. Wannan fim ya yi mugun kyau. Wannan fim sai wanda ya kalla zai ba da labari akan wannan fim. Wannan fim ne mai kyau kuma fim ne wanda a OTT da Indiya ma bai jima da saki ba. Mu kuma muka kawo muku poster, muka yi muku magana saboda ku ƙaru ku je ku neme shi. Sultan ne ya fassara shi. Kada ku bari a baku labari. Wannan fim mai suna inshorar soyayya. Ayi subscribe, ayi liking. Ku ci gaba da kasancewa da tare da ni. Insha Allah zan dinga kawo muku irin wannan manya-manyan fina-finan insha Allah.